Waɗannan abubuwa guda uku nan kwata-kwata sam kada ka yi wasa da su a rayuwarka. Na farko, kada ka yi wasa da lokacinka, domin duk wani abin da za ka yi a rayuwar nan idan babu lokaci, babu yanda za ka iya cimma wannan abin. So don haka kuma kowane ɗan adam lokacinsa yana da limited. Idan ka ɓata shi ta hanyar da bai dace ba, to ka ɓata shi ya tafi har abada kenan. So don haka ka yi amfani da lokacinka wajen koyon sababbin abubuwa, ilimi na addini, na yau da kullum da dai sauransu. Abu na biyu, kada ka yi wasa da lafiyarka, domin kuwa idan ba ka da lafiya, duk wani abin da za ka yi ba zai taɓa ma yiwu ba. So don haka da lafiya ake yin komai. Duk wani abin da zai kawo maka wato rashin lafiya, ko kuma duk wani abin da ma zai taɓa lafiyarka, ka kiyaye shi iya bakin ƙoƙarinka. Abu na uku shine duk abin da za ka yi kada ka yi wasa da kasuwancinka, domin kuwa da kasuwanci za ka samu rufin asiri, da kasuwanci za ka rufa ma kanka duk wata asiri, da kasuwanci zai baka damar duk wani abin da kake so ka yi. So don haka waɗannan abubuwa guda uku su ne ginshiƙin rayuwa. So don haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi posting domin wasu masu amfana. Kar ku manta, ni ne naku Coach Abubakar. Sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba. Masu tambaya free class ɗin da muke a duk ranar Monday, duba bio ɗina akwai link, sai ka danna shi sai kai joining kafin mu fara. Allah ya taimaka.